cin amanar dan uwa. To yanzu me abin yi? Ki ba mu da farke, ki da wani farki na farin ciki a nan, me me ba fita yanzu. Cin amanar mata. Uban waye ce ka bani sai bata shigo cikin gidan nan? Cin amanar dan aiki. Na kare kai. Allah! Sasa a juka ko shi ka cigaba da kai ba ruwanka kai zai shiga. Ga cuta, ga ƙarya. Ya aka yi zakin aure ya koma madaci. KaranTsaye a tashar StarTimes, daɗin kowa.